da hannu kake yi ina ka samu jarin yin wannan ina yin ne kawai ina lallabawa kaina ne kawai tabbata in gina zaman banza ina wannan abu na maka shiga maka wani haka a buɗe kalla halin nan oke a buɗe cikin leda ko wani ma na san mutum ya kace ne cikin leda ba a son zanna banza yawa ta haka very good to rike haka kai gungu yawa ina so a aiki wanda zan danna ina buga maka har ranar da na fara kamta kai dai da wannan ya zama sana'ar ga ne make ka yadda zai zama sana'ar da kuma hanyar na gode Allah tabbatar da mai gida kan na gode sosai na gode sosai na gode this video Allah tabbatar mana alheri sa na gode sosai Yeah, I was. Okay, fantastic idea. Yes, yes, fantastic idea. amin wali shi ke na gode